Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin nawa. Idan bako ne kai ko bakuwa, ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wani sabon video ɗin. A yau ina tafe da hanyoyi guda 5 da za ka iya samun kuɗi. Hanyoyi guda 5 da ake samun kuɗi akan kafar sada zumunta. Kamar da nake bayani koyaushe a videos ina da suka gabata, akwai hanyoyi da dama da za ka iya samun kuɗi idan kana da ilimin social media. Na farko hanyar da ake iya samun kuɗi akan social media shine idan kana saida wani abu, kina saida wani kaya ko wani services, za ki iya ɗora kayayyakinki ka yi tallata ka siyar. Sannan kuma abu na biyu, za ka iya zama dillali akan kafar sada zumunta. Ba ina nufin dillancin talla, a'a, za ka iya zama affiliator, za ka iya yin affiliate marketing. Affiliate marketing hanya ce ta idan misali Maryam tana saida kaya, Muhammad yana saida kaya, to kai Mahmud za ka iya yin agreement da Maryam, za ki ringa bani kaya akan farashi kaza, ina miki talla, kina bani commission ɗina. Shine wannan affiliate marketing ɗin. Sai kuma abu na uku, za ka iya zama social media marketer, social media manager da marketer. Za ka iya samun, kamar da na yi bayani a baya, wani kamfani kana musu managing page ɗin saboda ba su da lokacin da za su ringa yin irin wannan, ko wani celebrity ko wani babba dai da baya iya shiga account ɗinsa, zai ringa biyan ka kana masa managing account ɗinsa. Sai kuma za ka iya saida iliminka. Idan kana da wani ilimi, za ka zo ka ringa ɗora content a kai, kamar a kafar YouTube, kana koya yaya ake yin abu kaza, yaya ake yin abu kaza, yaya ake yin abu kaza. Shi ma za ka zo ka ringa samun 'yan kuɗaɗenka. Sai abu na ƙarshe, za ka iya zama influencer. Influencer mai karɓar tallace-tallacen mutane. Idan kai nisa ka samu followers da yawa a industry ɗinka, a abin da kake yi, za ka iya karɓar kayayyakin mutane, tallace-tallacen mutane, kana ɗora akan shafinka, kana kuma samun kuɗi. Akwai hanyoyi da dama da ake samun kuɗi akan kafar sada zumunta, amma ga iya waɗannan 5 na baku alakoro. Idan wani bidiyon namu ya zo, zan ƙara samun mana wasu hanyoyin da za mu iya samun kuɗi akan kafar sada zumunta. Na gode.